To alhamdulillah, amma ba na jin mal mai ɓaro ta. In yi magana za ka ji shi. Ni ina jin ka sosai. Farko malam Abu Jafar abinda nake yin nasiha ga shi malam mai ɓaro ta da shi shine jin tsoron Allah a duk lokacin da mutum ya fito zai yi magana da sunan addini. Domin shi ilimi amana ne. Amma ba daidai ba ne ba mutum ya ɗauko magana ta addini wacce duniya ke saurara ya dungushe farkon magana ya dungushe ƙarshen ta ya yi musu dungumi wata gaba ya sharri da ita ya canja wa wannan maganar ma'ana don ya ruɗi waɗansu daga cikin bayan Allah. Wannan cin amana ce ta ilimi. Akwai maganar da malam mai ɓaro ta ya ɗauko ta a cikin littafin Alwabilus Sayyib na Ibn al-Qayyim. Sai yake cewa Ibn al-Qayyim yayi shirka. Sai yake cewa abu cikin maganarsa da ice wai Ibn al-Qayyim ya ce wa kunna idha ishtadda bina al-khawf wa sa'at bina adh-dhunun wa daqat bina al-ardu ataynahu fama huwa illa an narahu wa nasma'a kalamuhu fayadhhab dhalika kulluhu. Wannan magana ana da bari gyara maka nawo ba zai zama kalamu ba sai ya zama kalamu al'amuran su duniya ta yi musu zafi wai da sun je gurin Ibn Taymiyyah sai iyaye musu wannan bakin ciki sai ya ce wannan shirka ce. Wannan magana da malam mai ɓaro ta yi faɗa ha'inci ne, domin a yadda yi faɗi maganar babu wanda zai fahimce ta saboda magana ce a cikin tsakiyar zance. Ya za a cikin tsakiyar zance a yanko magana wacce a bayanta ba ma wai full stop bane ba, a'a kwama ce, shaula ce tana nan an yi ta, amma haka ya gutsire kawai ya ɗauko tsakiyar magana ya zo ya hujja da ita saboda yanayi na lokaci. Idan muka koma cikin littafin Alwabilus Sayyib za mu ga Ibnul Qayyim yana tsaka da kawo maganganu ne na fa'ida da ake samu a sakamakon yin ambatan Allah da zikiri. To sai Ibnul Qayyim yake ambata cewa sun kasance wata rana ya je gurin Ibn Taymiyyah a lokacin da yake ambatan fa'ida ta 17 yake cewa wata ran ya je gurin Ibn Taymiyyah bayan Ibn Taymiyyah ya da sallar asuba sai ya zauna yana ambatan Allah har sai da rana ko yini ya daga sai ya ji Ibn Taymiyyah yana masa wata kalma ta ƙarin ƙarfin gwiwa gurin ambatan Allah yake cewa da shi hazihi gadwati, wannan ambatan Allah da ka ga nayi har sai da rana ta daga shine abin da nake yin kalacen safa da shi. Yace walau lam atagadda hadha al-gada la saqatat quwwati. Kaga wannan magana ce Ibn Taymiyyah ya gaya masa me karfafa gwiwa gurin ambatan Allah au kalaman qariban min hadha. Sai ce wata ran Ibn Taymiyyah ya ƙara gaya min wata magana yace la atruku dhikra, wallahi Ibn Taymiyyah bana taba barin yin ambatan Allah illa bi niyyati ijmami nafsi wa irahatiha li asta'idda bi kiran akhar. Ban taba tashi na daina yin zikiri ba sai dan na je na ƙara samun ƙarfi a jikina wanda zan dawo in ci gaba da yin wani ambatan Allah da shi. Kaga wannan kalami ne na Ibn Taymiyyah. Yace man lam yadkhulha la yadkhul jannatal akhirah. Duk wanda bai shiga cikin irin wannan aljanna ta jin dadin kusantar Allah ba zai shiga aljannar lahira ba. Sai yace wata rana Ibn Taymiyyah yana cewa da su law bagaltu lahum min ahadihil kalati, da a ce zan samu waɗanda suka yi mun kutun aka kulle ni a kurkukun nan in ba su cikin wannan bursun din zahaban lawan ma adala indi shukr hadhihi ni'ma, wallahi ba na jin cewa na ba su daidai da abin da ya cancanci a ce na gode musu ni'imar da suka sabbaba mun samu. Domin kulle na kurkuku ya sa min na samu dama ta samun halwa na kibanta tsakanina da Allah, an na ringa yin ambatar da nake jin daɗin ambatan Allah. Ko wata magana ma kamancin irin wannan har yake cewa kai a auqana ma jazaituhum ala ma tasabbabu li fihi min alkhairi, ba zan biya su sakamakon abin da suka sabbaba mun na alkhairi da isa mene ba. Wannan magana ce ta Ibn Taymiyyah da yake ga su Ibn al-Qayyim wacce take kare karfafa su gurin gode wa Allah subhanahu wataala kan da yamoni. Yace wa kana yaqulu fi sujudihi wa huwa mahbusun. Ibn al-Qayyim ci gaba da faɗa yace Ibn Taymiyyah ya kasance yana faɗa lokacin yana kurkuku a daure a cikin sujudarsa. Yace Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika ma sha Allah. Ya tabbatar sai ce wa qala li marratan, yace kai har wata rana ma Ibn Taymiyyah ya taba cewa da ni al mahbusu man bisa qalbuhu ar rabbihi ta'ala,
wanda yake tsararre shine wanda aka tsare zuciyarsa daga ambatan Allah. Wal ma'suru man asarahu hawa, wanda ku yake daurarre shine wanda san zuciyarsa ya daure shi. Kaga wannan dukkanin su kalmomi ne masu tsada da Ibn Taymiyyah yake gaya wa ɗalibansa irin su Ibn al-Qayyim a lokacin da yake daure a cikin kurkuku. To ire-iren waɗannan maganganu da Ibn al-Qayyim ya rinka kawowa na Ibn Taymiyyah wanda suke zaburar da su gurin tuna Allah da rike Allah da ambatan Allah, sai Ibn al-Qayyim yake faɗa yace wa alimallahu, kuma tabbas Allah subhanahu wata'ala ya sani cewa ma ra'aitu ahadan atyaba aishan min, ban taba sanin wani mutum wanda yake mai rayuwa mai kyau irin Malam Ibn Taymiyyah ba, ma'a ma kana fihi min dhikil aishi, tare da halin da Ibn Taymiyyah yake ciki na kuncin rayuwa, kullum yana cikin kurkuku a daure, amma kuma gashi a zahiri mu shi ke bayyana gare mu cewa shi ne yake rayuwa mai daɗi. Wa khilafir rafahiyati wan na'im, kuma yana yin rayuwa ta sabanin rayuwa ta fankama da jin daɗi. Bal bidda in shi kai bari kishiyar irin wannan rayuwar Ibn Taymiyyah yake yi. Wa ma'a ma kana fihi min al-habsi wat tahdidi wal irjafi wa huwa ma'a zalika min atyabin nasi aisha. Tare da wancan kunci da ɗauri da Ibn Taymiyyah yake ciki, tare da haka yana daga cikin mutanen da suka fi kowa rayuwa mai daɗi. Wa ashrahihim sadar, ga yalwar kirji, wa aqwahum qalban, ga ƙarfin zuciya, wa asarrihim nafsan, ga sakin rai da jin daɗi, baya nuna kunci da damuwarsa. Yace taluhu nadratun na'imi ala wajhi, wallahi kaga fuskar Ibn Taymiyyah sai ka ganta tana wani walwali, kai ka ce ba a cikin kunci ko a cikin ɗaurin kurkuku yake ba. Kaga wannan abin da Ibn Qayyim yake son ya nuna mana, tare da Ibn Taymiyyah yana cikin ɗauri da rayuwa ta wahala a wancan lokaci, amma su a gurinsa suke ganin rayuwa mai daɗi. To sai ya kasance su da kuncin su ma bai kai nasa ba, sai ya ce wa kunna idza shtadda binal khawf, sai ya kasance idan tsoro ya tsananta gare mu, wa sa'at min nadhunun, zace-zace gare mu suka zama masu muni sosai, ma'ana tunanukansu suka kuntata, wa baqat binal ardu, duniya ta daina musu daɗi, me suke yi? Sai ya ce atainahu, sai mu tafi gurin Ibn Taymiyyah, fama huwa illa an narahu, yace ba abin da zai faru face muna ganin Ibn Taymiyyah wa nasma'a kalamahu. Kaga ai a wancan lokacin ba waya bace balantana kace za su yi video call, ba za su ji magana ta bai sai sun je gurin sa. Sai ya ce to da mun je mun ga Ibn Taymiyyah wa nasma'a kalamahu, kuma muka ji maganganunsa, su ne irin wa'ancan maganganun da na ɗan karanta mana kaɗan daga cikin su da Ibn Qayyim ya kawo, yadda yake musu maganganu na ƙarfafa gwiwa gurin bin Allah. Kaga ba wai Ibn Taymiyyah ne yake cire musu bakin cikin ba, a'a za su je gurinsa su ji maganganunsa. To waɗannan maganganun da Ibn Taymiyyah zai gaya musu na ƙarfafa da bin Allah, su ne suke ƙarfafa su. In suka ji wa'annan kalaman sai ya ce fa yabhabu zalika kulluhu, dukkanin waɗannan abubuwan da suke damun duk sai mu ji sun sarare sun tafi. Wanda ma muke ganin shi ne yake rayuwa ta kunci, amma gashi yana mana kalmomi na zabura, sai su ji duk damuwar ta su duk ta tafi, sakamakon me? Sakamakon maganganun da suka ji daga gurinsa, wanda a baya mun ɗan ji waɗansu daga cikin irin maganganun da shi Ibn Taymiyyah yake gaya wa ɗalibansa su Malam Ibn al-Qayyim, waɗanda suke ƙara musu kaimi gurin bin Allah. Wannan shine ma'anin maganar. Kaga ba wani tawili aka yi ba, maganar kawai baki aka je aka fasa, amma aka faro maganar daga farkon tece take, sai ma'anarta ta fita. Amma abin da malam mai baro ta yayi kawai sai ya gutsure wancan bayanin irin kalaman da Ibn Taymiyyah yake musu, da kuma sababin da isa shi Ibn al-Qayyim ya faɗi maganar cewa Ibn Taymiyyah yana cikin rayuwa ta kunci, ga kurkuku, ga ɗauri, amma tare da haka rayuwarsa mai daɗi ce, yana musu nasiha. Har su ma ta kasance idan rayuwa ta musu kunci, sukan je gurinsa idan suka ji zantukansa, sai su ji ransu yayi sanyi. Wannan magana wai ta malam mai baro ta dauko ya ce wai an yi shirka. To ni ban sani ba menene shirkar a gurin, shine abin da nake son malam mai baro ta ya karanta gurin wa kunna idza shtadda bin al-qaw, ya hada min maganar da na karanto ta asalin maganar daga waya zuwa na gun ya nuna mana menene shirka. Wai ma musan wai malam mai baro ta ya ma san me yake cewa shirka? Malam Anas. Na'am malam Abu Jafar. Bari mu saurari malam mai baro ta ko? Ya salam. Na'am Malam mai baro da ya samu matsala ma ya dan sauka. Subhanallah.
wallahi ya a dawo da malam mai faro ta lallai ga malam alkanawi ma tun ɗazu yana kan layi yawa malam mai faro ta ya dawo na malam mai faro maganar ne duk ta ina ya guntula farkonta ya guntula karshen ta kawai ya gutsuro wata magana ya ce wani ita ake nufi bari mu ji wannan yanzu ai an baka dama kai magana an baka dama kai magana ko tunda baka dama kai magana na sai ka bari kai ma ayi magana tunda na baka dama kai magana tunda na baka dama kai ko to amma abin da zai tabbatar maka da kai ma yanzu da ka tawo ka karanta ai ya kamata nan kuma da aka ce fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi me yasa baka karanta nan ba ka karanta hannun ka fassara jama'a su ji da kuma can baya da na karanto ai akwai inda na karanto baka karanta ba inda ibnu taymiya yake cewa ana jannati wa bustani fi sadari dinnan me ma'ana nan ma baka karanta ba ana jannati wa bustani fi sadari me hakan yake nufi malam mai barota ina jin ka malam Anas ya dade a layi kusan minti 30 da wani abu tun da zai na kan layi ga malam alkanawi ma ya kai minti kusan 15 a kan layi ya karasa fassarar nan ai inda matsalar take bai fassara ba ya karanta ya fassara subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi nan ya karanta ya fassara zai fassara mana amma ka ansa tambayar nashi muna shi gabanin kai ma ka tambaye shi ai ba ni tambayar da ba tambayar da yi wannan abubuwan da ya karanto ya ce wanda su ɗaliban Ibn Taymiyyah su Ibn Qayyim suke zuwa suna samun shi a kurkuku wannan samun nashin da suke da wannan jin daɗi da maganganun shi da suke shine shirka shine tambayar da ya ma to ni ma ina so kamun na bashi amsa ya karasa karatun ai bai karasa karatun abin da na karanta ba sai ya karasa karatun abin da na karanta ai yanzu ai bai kawo sai nan sai ya karasa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqahi ya karanta nan ya fassara tukunna amma shek duk karatun da yayi a baya ba za ka ba mu ansa ba dan koda ba dan shi ba dan wani ai bai kawo wurin ba bai kawo ɗayan wurin da ya kamata ya kawo ba tukunna ya kawo nan ya fassara mana ya kawo nan ya fassara bai kawo ba sai ya dakata can ma ya tsallake bai ainihin fassara inda matsalar take ba ya fassara mana ya karanta ya fassara mana sai mana bayani wace aljanna ake nufi a nan Malam Anas kaji abin da malam mai baro da yace na ji shi wato abin da yake faruwa maganganun da shi malam mai baro ta yi faɗa akwai gabar da ya faɗa ya karanta cewa Ibn Qayyim sun yi wa Ibn Taymiyyah shirka sun shiga haƙƙin Allah sai ya ce a gurin da suka shiga haƙƙin Allah shine Ibn Qayyim ya ce wa kunna idha ishtadda bina al-khawf akwai fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi ka karanta nan mana ba littafin malamin ku bane ka zo nan ka karanta mana ka zo ka karanta nan ka faɗi wannan ko baka faɗa ba yaro kana ji na ka bi da falsafa ba ka zo ka karanta wannan ka fassara tukunna ai ba ai na faɗa al'umma sun sani barka saurara ka ji in na faɗa ai al'umma sun sani kuma ba faɗa ba al'umma sun ji yanzu ya zo ya karanta ya fassara nan cikin littafin su ne ko me ake nufi da sarki ya tabbata ga Allah wanda ya nuna wa bayinsa aljannarsa kamun haɗuwa da shi ya zo ya fassara babu komai a kusa ne ya zo ya fassara wannan tukunna ya ce na yanke wani abu shi ma ya yanke wani abu yawwa kana ji maganar da shi malam mai faro ta ikawo ya faɗi wannan magana ko bai faɗa ba cewa Ibn al-Qayyim sun yi wa Ibn Taymiyyah sun yi kuluwi sun shiga hakkin Allah sun ce yana yayin musu ya faɗa amma bari mu ji ansa daga bakin shi ya faɗa ko bai faɗa ba wa shine nace wannan maganar ya kuma kamar ta bata fito ba sai na karanto baya da dalilin da yasa Ibn al-Qayyim ya faɗi ita wannan magana sai na ce ya fito ya nuna ina shirkar take a wannan gabar in ya faɗi shirkar a wannan gabar in babu mun yarda cewa dungushin da ya nemi ma'anar ta canja
sai mu koma sai mu ɗauko wannan tambayar da yanzu yake so ya ita ce nukuda ta biyu sai mu koma sai mu tattauna ta amma yanzu wannan da faɗa tun da ya faɗe ta a fara warware ta ka ce sun ce Ibn Taymiyyah na ɗauke musu bakin ciki ina gurin da suka faɗa haka shikenan Malam Anas ka dan saurara mu ji to alhamdulillah ai dan saurara duniya na saurara ita wannan magana ai hada take da wannan me yasa kai da ka zo baka karanta wannan gabaki ɗaya ba a wuri ɗaya ne a shafi da tsakanin su shafi ɗaya me yasa baka hada gabaki ɗaya ka karanta ka fassara wa mutane ba yanzu ina so ka hada ka fassara gabaki ɗaya sai in baka amsa idan ka hada aini gabaki ɗaya na karanta na fassara na bayani ko to ka karanta gabaki ɗaya ka fassara ni ma sai na baka amsa in muka yi haka zai zama mun cakuɗa abubuwa guda biyu a lokaci guda. Ya zama shi subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi. Ka karanta ka fassara nan. Sarki ya tabbata ga Allah nan da ya nuna wa bayansa aljannansa kamun haɗuwa da shi. Wace aljanna? Ka karanta ka fassara. Da kuma waccan ta baya. Ana jannati wa bustani fi sadari. A karanta ka fassara yana ci mana lokaci ba wannan kaga na gaya maka ina da tafiya gobe zan tafi umara sai na kama hanya na tafi Kano ina jin bacci yau wanda zai karanta maka sauke shi ka sauko mana wani yana ci mana lokaci in ba zai karanta maka sauke shi ina da tafiya gobe gaba na Malam Anas wannan tambayar na farko shi malami Baro da yace ba zai ce komai akai ba sai kai magana akan ta biyu akan ita wannan abin da ya karanto na biyun. Malam Anas ina ga in ba za mu samu mafita a wannan tambayar ba mu je gaba Malam Alkanau yana jiran mu akan layi kuma lokaci yana tafiya. To kana ji na bara an karanta ba komai. Fata na shine duniya ta saurara ta ji menene abin da yake faruwa. Na'am. Muna ji na Malam Abu Jafar ana ji na ko? Duniya na jin ka. Yawwa idan dan uwa ya dauki littafin sa na Alwabilus Sayyib sai ga Malam Ibn al-Qayyim ya kawo wata magana kafin ya faɗi maganar Ibn Taymiyyah ta cewa inna fid dunya jannatan ya faɗi shi kansa sai ya ishara zuwa ga wai wace irin aljanna ake nufi kamar suna ne kai aka sa wani baka ce mana shi aljanna bara mu ji Ibn al-Qayyim ya ce wal iqbalu ala Allah ta'ala fuskantar da kai zuwa ga Allah mutum ya koma zuwa ga Allah ga baki ɗayansa wal inabatu ilayhi da mayar da al'amura duka zuwa ga Allah war riba bihi wa anhu da yin yadda dan Allah da kuma zuwa ga Allah wamtila'ul qalbi min mahabbatihi da cika da tumbatsar zuciya da ƙaunar Allah wallahaju bi zikrihi da imauta da ambatar Allah wal farhu was sururi bi ma'rifatihi da farin ciki da murna da sanin Allah waɗannan abubuwa kusan guda biyar da Ibn al-Qayyim ya lissafa mana yace thawabun ajilun wani gautaccen rabo ne ko kace lada wa jannatun hadira kuma aljanna ce halattacciya ta kusa wa aishun da kuma rayuwa la nisbata li aishil muluki ilaihi albatta wacce ba ta da alaka da ta fuskar jin daɗi kenan da irin rayuwa ta sarakuna kwata-kwata kaji abin da ikira shi da aljanna jannatun hadira shine al-inabatu al-iqbalu ala Allah wal inabatu ilaihi war rida bihi wa anhu wamtila'ul qalbi Malam Anas tunda yayi alƙawari bari mu jina shi ko na'am afwan malam ai ban karasa ba na faru wayannan abubuwan da Ibn al-Qayyim ya lissafa su ya kira aljanna dan kada wani ya dauko wannan magana kawai kalmar aljanna din ya ce da kai aljannar lahira ake nufi sai bayan ya gama kawo wannan magana kawai sai ya ce wasami'tu shaykh al-islam ibn taymiya qaddasallahu ruhahu yaqulu inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah to daga nan kuma sai wa qala li marratan ma yastawu ada'i bi zuwa ƙarshen wannan kallon ka fassara nan din mana nan za ka fassara ka dawo ka fassara ai kan bai tambaya anan ni ma ka dawo ka fassara nan din yadda ka fassara wa'in can ka dawo ka fassara nan din yawwa wannan dawo ka fassara wasamitu shaykh al-islam ibn taymiya yace wa qala li marratan wasamitu shaykh al-islam ibn taymiya yaqulu wa ibn taymiya yana cewa inna fid dunya jannatan lalle a duniya akwai aljanna
man lam yadkhulha la yadkhul jannata al-akhirah anna fi dunya ai ba a jin shi ya kawo wannan magana Malam Anas network naka ya dan yanke kadan ya jaru babu ko mai wani ne wannan kira ne ya shigo yake magana kan cewa ya kawo wannan magana ta Ibn Taymiyyah dan ya karfafa waccan magana da ya ambata a sama ta cewa wayancan koma zuwa ga Allah jannatun ce hadira cewa inna fi dunya jannatan man lam yadkhulha la yadkhul jannata al-akhirah kaga dai waccan aljanna yake nuni zuwa gare ta sai ya faɗi wata magana yace wa qala liman ratan wata rana Ibn Taymiyyah ya ce ma yasnau a'da'i bi ya makiyana za su yi da ni ana jannati wa bustani fi sadri ni din na cikin kirjin nan nawa aljanna ta da kuma dausayi na ko kace gurin da yake zuwa ki samu nishadin sa a cikin kirjin sa yake wannan jannati fi wa bustani fi wannan jannati din ita ce waccan al-iqbal ala Allah wa inabatu wa ridha bihi wa al-mubtila wal kalbi min mahabbatihi wallahi dhikri wal farah was sururu bi ma'rifatihi sune Ibn al-Qayyim dama ya ga maka ma'anar su a sama dan saboda kada wani yazo ya dimauce ya karanta iyaka nan bai gane ba ya zaci aljannar lahira ake nufi sai ya ce ana jannati wa bustani fi sadri aina ruhtu fa hiya ma'i la tufariquni duk inda nayi tana tare da ni ba ta rabuwa da ni ana habsi halwa wa qatli shahada wa ikhraji min baladi siyaha Malam Alkanawi ka wannan tace magana Ibn ka kira ta wajen wannan tace magana Ibn Taymiyyah daga nan kuma sai ci gaba da kawo wancan maganganun da na faɗa suna da kai inna habasi kalwa ga littafin malamin sa idan bai yarda da cewa akwai wata aljanna sunanta ita aljanna duniya bace da irin wannan ma'anar ya dauki littafin malam Abubakar Atiku san kata hasilul amani lokacin da Ibrahim bai ce Shehu Ibrahim wa man yuhibbu wa man yarani fi jannatil khuldi bila mutani fuska farko da malam Atiku san kai ibada ta Malam Anas sai kawo a shafin sa na 40 Malam Anas hiya ayil jannatul mazkura jannatul ma'arif ita ce wannan aljanna da ake samun ta sanin Allah allati hi afdalu min jannati zakarifi an a gurin malamai na ma'arifa saboda haka malam Abubakar Atiku yayi masa bayanin da a cikin littafin sa Tahsilul Amani idan wannan aljanna yake sa a gaya masa hujjeji ya koma Tahsilul Amani na malam Atiku Sanka yayi bayanin ta ya tabbatar da samuwar ta saboda haka maganar waccan aljanna ta duniya ba magana ce wacce take mutane sun jahilce ta ba ga ta Ibn Taymiyyah ya faɗe ta ga ta a cikin littafin mu da man kuma tambaya ta ba akan ta nake yi ta ba ta akan abin da nake yi mu da man ya kamata ya bani in yi magana ba na bai da magana ya kamata ya bani in yi magana za mu yi magana ya kamata ya bani in yi magana ya kamata ya bani in yi magana waccan aljanna da yake magana to sai ya kasance ya kamata Malam Anas irin waɗannan daɗaɗa ya kamata ya bani ne magana tunda na bar shi yayi magana ya kamata ya bani ne magana bari wai yana neman dama yayi magana mu bashi dama ya kamata ya bani zai ansa tambayar ga ya hakuri ga bayanai kuma ga kafin yayi magana a bani sakan daya kana ji na sosai na kawo masa yawwa na kawo maganar Ibn al-Qayyim wanda yace me ake nufi da aljanna shine al-iqbalu ala Allah ta'ala wal inabatu ilayhi zuwa karshe sannan a ma'anar ta ikawo maganganun Ibn Taymiyyah da yake nasautawa kansa aljanna bisa waccan ma'ana domin ita ta fara mabudiya da ita sai aka kawo maganganun Ibn Taymiyyah dan su shaida a kanta bayan ya gama kawo waɗannan maganganun na Ibn Taymiyyah na gwamma na nuna kusanci zuwa ga Allah sai Ibn al-Qayyim yake nuna mamaki sa zuwa ga Ibn Taymiyyah cewa ya rayu a kurkuku rayuwa ta kunci amma tare da haka ake samun irin wayannan gwalagwalan maganganu daga gurinsa wannan ta sa su da basu kai shi shan dauri ba idan damuwar dubul ne su gurin Ibn Taymiyyah su ji maganganunsa irin wayannan maganganun da muka biya da sun ji maganganun nasa sai wannan damuwar ta su sai ta juya ta dawo farin ciki shine maganar da Ibn Qayyim Malam Anas bari mu ji an san da zai ba wai koma da su Ibn Taymiyyah shi yake dauke musu bakin ciki saboda haka sun yi shirka da shi malam ina son ya gaya mana ina shirkar take anan ai ya alƙawari yace idan dai ka karanto wancan maganan ya ce in ka karanto wancan magana aljannan dama zai an sama wannan din
kai hakuri bari mu je an samu yawa abinda zan nuna masa manzon Allah kuma na'am sallallahu mana abinda ibn al-qayyim al-jawziyya ya faɗa kunna idza shtadda bina al-khawf ya kasance idan tsoro ya kama tsoro sai ka alakar da magana baya ai ka kuntule wasa'at min az-zunun zato ya munanta a gare mu wadaqat bina al-ardu kasa ce mana kunci a tainahu sai mu je wajen ibnu taymiya idan kuka lura da sigan abubuwan da suka zo daga baya waɗansu abubuwa ne waɗanda in sun faru da mutum to ba wurin kowa ake so ya je ba sai wurin Allah ya zo ya ma maganan kwaskwarima da irin nashi tarihin da irin nashi fassarar wa'innan abubuwa ne na wa'inda in suka samu mutum na damuwa wurin wa ake so a koma wurin Allah ake bukata a koma sai ya ce fa mu kuma mun tashi a tainahu sai mu je wajen ibnu taymiya maimakon mu je mu koma ga Allah fa ma huwa illa an narahu mu je mu ganshi wa nasma kalamahu mu ji maganar sa fa yazhabu zalika kulluhu wa yanqalibu inshirahan wa yaqina wa damaninatan sai ainihin mu samu ainihin buɗewa kirji da ainihin ƙarfi da yaƙini da natsuwa sai ce fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqahi sarki ya tabbata ga Allah da ya nuna wa bayinsa aljannarsa kamun haduwa da shi ka aljannarsa kamun haduwa da shi to wannan aljanna shine ka karkace kace ai sururun wa kaza wal kaza da sauran su min ji a kaddara haka ne nan da ibnu taymiya yace saurara mana ai saurara mana ai fa duk wanda zai bar wurin Allah ya tafi wurin wani sunan shi mushriki amma a wurin ku kuke dauka haka ku daura kullum ta ma wani ai kana maganan ka nayi magana na baka kayi magana zaka min hainiya ne da kana maganan ka nayi magana littafin da ka dauko tahsilul amani ai gashi nan ya shewa a cikin ko da kake magana to wannan baitin da ka jawo shine wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani kalifatu tijani muhibatan an ahmad al-adnani saboda yanzu kana so ka ba littafin ku kariya bacin baitin da ke cikin littafin nan haka kuke daura ku ce Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya so shi ya ganshi ya zama dan aljanna saurara mana saurara kuke fassara wannan aljannar da aljannar shiga wato yayin saboda kana so ka ba littafin ku kariya anan ka yarda aljanna da Shehu Ibrahim yake nufi baya nufin aljanna shiga ba yana nufin lambu kenan saboda kana so ka ba magana ku kariya haka iya kafa hujja da maganar wa man yuhibbuni wa man yarani bayan da daga ku ƙananan har manyan ku irin suka biyu Gombe suka dauki wannan baitin su kafa hujja cewa Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya ganshi duk wanda ya sani duk wanda ya ganshi so shi ya shiga aljanna amma ya saboda kana so ka ba wannan maganar kariya ka gane cewa lambu ake nufi ba komai ba ai ga ta amma bi an samu abu da na kalle shi ba ko yanzu ka yadda da wannan magana to saboda haka wannan ka zo kai fassaran ka ne jama'a kuma na karanta musu kuma na fassara musu ga abin da shi ibnu qayyim al-jawziyya ya faɗa da kansa ashe a wurin ku kuma kun yadda kenan yanzu su ibnu qayyim al-jawziyya suna yin maganganu yanzu kun yadda kenan sai ibnu qayyim al-jawziyya suna yin maganganu irin na sufaye yadda za su faɗa wata magana wanda sai an zo an yi maka sharhi tukunna za a iya gane abin da ake nufi kenan ko sai an maka bayani to wane ne ya gaya maka kai anan wannan aljannan waɗancan abubuwan ake nufi ai ga ibn al-qayyim al-jawziyya duk inda wata kalma ta zo ko bayani yakan je ƙasa ya bayani shi bai bayani ba kai ina ka samu wannan bayani magana ta farko kenan kai ina ka samu wannan bayani a ina ka samu ga shi dai wanda ya littafin bai faɗa haka ba kai a ina ka samu bayanin haka wanda ya littafin dai gashi ba sharhi ne a cikin littafin ba balla da naka ce sharhi ne kai ina ka samu wannan magana Malam Abu Jafar lokaci na tafiya ka ba alkanawi dama ya shigo shi ma in ya shigo mi mintunan da zamu yi saboda lokaci na yi dare na yi wallahi na gaji ka san ba na iya zaman ya wuce awa na'am kana ji na na'am Malam Anas Malam mai barota Malam Anas Malam Anas na'am Malam rikici Allah ya raba mu da rikici Allah ya raba mu da rikici ba rikici maka zo ba inda tambayar nakan bai samu ba sai ka karkare do Allah
Allah ka raba mu da rikici. To yanzu Malam Anas yana nan ko ya tafi? Kana nan? Yanzu ga wata magana, tsaya. Yanzu ga wata magana, ka ba ta kariya. Yanzu ga wata magana ya ba ta kariya. Ni babban fata na al'ummar duniya su saurara su hada tsakanin abin da na faɗa da abin da malamin. To ai ga wata magana ga ba ta kariya. Wannan magana da malamin ku yake ganin matacce a cikin kabari. Shi magana da mataccen ya gaya mai inda abu yake a aje shi ma zo ga ba ta kariya. Ko da yake sai dai malamin ka Alkarawi in ya shigo ina ga shi zai iya bada kariya ga wannan, amma kai kan na san ko na karanta maka ba abin da zaka iya wallahi. Wannan magana sai dai malamin ka Alkarawi. Yawwa. Malamin ka shigo. Na'am. Malam Anas muna jin ka minti ɗaya Allah ka to babu komai kaga dai bai iya nuna ina ne inda shirka take ba cikin gurin, kawai dai yayi kamar sa ya gama. To zan ba shi ladan gabe ya koma cikin sahih na Imam Bukhari, ya koma littafin sahih na Imam Muslim, kusa ya koma jami na Imam Tirmidhi hadisi na 514 zai ga hadisi ya kawo shi da isnadin har zuwa kan Usman an abi Usmana an Hanzala, daga Hanzala ya kasance daga cikin masu yi maza sallama rubutu. Wata rana Hanzala ya zo wucewa ta gurin Sayyidina Abubakar yana hali na kuka. Sayyidina Abubakar ya gan shi sai yake cewa da shi, Hanzala mai isa ga kuka? Sai yake ba wa Sayyidina Abubakar labari, ya ce na faƙa Hanzalatu ya Abubakar. Ya Abubakar wallahi Hanzala ya yi munafunci. Kaga nuna cewa Hanzala ya shiga hali na munafunci. Kwatankwacin maganar can ce ana kayyumta cewa Malam Anas mai baro da ya ce minti ɗaya kace dama kuma minti ɗaya ya wuce kuma shi din ma gashi ya dan samu matsalar sadarwa. Bari mu saurari Malam Alkanawi. To da Allah bari na dauko hadisi manzo Allah bari dan karasa kawai sakon da yake ciki. To Malam da suka ji ka Allah a gaggauce Malam Alkanawi yana kai kuma Malam mai faru yana da uzuri kamar yadda ina da uzuri ina so sai samu nake abubuwa. Hanzala ya ce wa Sayyidina Abubakar wallahi idan duniya ya ji shi ya shiga kamar hali na munafunci sai yake gaya masa, amma idan suka je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tunatar da su a zantukansa na yadda yake gaya musu aljanna yake gaya musu wuta, sai su ga kamar ga aljanna suna ganin ta a zahiri, kamar ga wutan suna ganin ta a zahiri. Wannan sai kara musu tsoron Allah. Amma idan suka baro gurin manzo Allah sallama sai su ji wannan abin ya dan sarara daga cikin zuciyarsu. Sayyidina Abubakar yace shi ma irin haka tana samun sa. Ma'ana waɗannan sahabbai idan suka je gurin manzo Allah sallama suka ji maganganun sa na wa'azi, wannan yana karar su da imani, su ji kamar ga aljanna za su shiga a gaban su. Wannan ita ce ma'anar maganar da Ibn Qayyim. Idan suka ji damuwa